barka da huta. Gida. Yawa barka da huta. Yawa. Anya ko rayuwa ta yi wa haka kuwa. Rayuwa ba kuɗi ba zaman lafiya ba tsaro a karan da za a bi ta ni kasan na kan gidan da ita. Ina wani yanci a gun ɗan Najeriya ba wani yanci. Amurkin mallaka muke wallahi. Assalamu alaikum. Awon lafiya. Barka da huta. Lafiya. A'a wannan ba Allah fara hawa munafiki ne. A'udhu billahi astaghfirullah kuɗi na. Ba lafiya ka samu gudu haka? Wallahi kuɗi na.